سيدنا محمد الخاتم لما أبلغ والخاتم لما سبق ناسك لك ولا إلى صراطك المستقيم ولا آيك من الجلال العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قد استعصل المحبوب كلي وجملة المحبوب مسوي صلى الله عليه وسلم استعصل يا تنبك يا جزك كلي دكانا وجملة دكارون حديثي in da tace Bukhari ya fitar wani da baraka taala ya ga mana ba abin da ya fito gaba wa farilla da ya dora masa bawa yi to bayan farilla idan bawa yana so su bude kofa soyayya tare da Allah to bawa ya kama nafila da nafila ake soyayya da Allah farilla dole ne duk mun yi farilla yanzu da mun ce assalamu alaikum sallah asuba ko azhar ko magariba ko isha sai mu ce kuma astaghfirullah me muka yi sallah ma muka yi kuma an ce in mun yi sallah tana kamar mun yi linƙaya a cikin teku ne kullun sau biyar ko amma farilla ce yanzu wai mu tsaya ma cewa sai an karɓa sai an ba mu lada ma mun yi dai da haka ma da kai sai shari'a ta ce astaghfirullah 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 Allah bai yi ma komai ba Allah ka ba amma na kula da ba dora ma ba Allah ya ka kama kana yi binawatil khair na fi kullin alkhair ita farilla ba bidiya ba ai da bidiya a cikin farilla me bidiya a cikin farilla no ce sallar asuba to in kai uku kai bidiya kuma ba karba ba nau ce sallar la'asar to in kai biyar kayi biya nau ne azumin ramadana 30 ko 29 to in kai 32 kai dan sarki ibada kayi biya amma na fula wa fa'alul khaira ba biya a ciki sharri ne kai aka juya karatu ba biya a ciki na fula Allah ce yana so sai dai manzo Allah ya ba mu shawara inna Allah la yamallu hatta tamallu Allah ba bai gaji har sai kun gaji to dan ya bi ka dan ba shari'a ta take ban ma na fula ba kai za ka dau ana fula ba bidiya ana fula ko wace bidiya shato ta tayi kyau amma a farilla akwai bidiya kar kai sallah azhar biya karkai kaza karkai amma a nafila in ka ga dama ira ka a dubu cikin dare in ka ga dama yi ɗari in ka ga dama yi goma in ka ga dama yi biyu shafa'i da in ka ga dama an kayi sallar isha yi kwanciyar ba dole ba ne ko za ka shiga aljanna tabi da hadisin mutumin da ya taho yana hayaniya yana hayaniya ba sahabbai ba su gane da yake cewa ba ya kusa fita wanda kai ka ce Allah ya koka wanda Allah ya ce wallahi da me ya yi koka لا إله إلا الله محمد رسول الله إن ما لو أن سيد ما تلا سيد كي نأكل عليه كل شيء من وجه بدل جبا بدل فارا بدل جوان نبيا بدل فارا سيد سيد صلى الله عليه وسلم ما تلا سيد ما تلا يج سيد إن كي نأكل يج بدل فارا زي ميري فارا بدل فارا سيد أزيد سيد سيد نأكل يا بدل فارا سيد سيد حج سيد سيد نأكل بدل فارا sai ne manzala ya ce su kenan ba zan kara ba zan yi kawai kuma manzala ya ce a filahar rajulu in sadaka yaron ba ta yi gari ga sadaka kuma dan Allah ne in da yayi ka ba ba wai mun bar wannan kuje kwanta ba mazaje na nan gaban aljanna ka shiga aljanna amma aljanna darajatu darajoji ne hotel ka shiga hotel amma kai ka samu wani dakin da ko kuma dakin ma ba za a yi da ka aljanna da aljanna ce kowa zai shiga ka shiga amma darajatu
kafon kana sallah Allah ya kawan shehina in ana jayyaro ne cewa Allah koya mana dan tahimu dan bi tahimu to yanzu ana wafil khairi kai za ka dauka kai iya karfinka amma kuma Allah yana san dimat abinda aka dawoma ana yi dai dan ka dan ka dawoma kana yanzu aka masu asrabu suna rubuta wannan asiri duk wanda ya yi shirye take zai fasa tafiya kai kai ka tabbata gaba ko mun tantabe shi wannan me da iska ce akwai dalili shi wanda ya rubuta wannan kila yayi shekara 30 kullum ya karanta abu ha abun ya zama masa jini da tsokan sa abun ya zama Ismail Azim da ya karanta sai kai ko yanzu suka dauka ko yawun ka ma bai zama bare jini ana so kai ka dawoma akan abu har abin da yake zama kai malla zama shi an hutiya ba da hutan wanda yake zance abu za a bashi remote control din abu to in kana so ki soyayya da Allah to ka ba na fuloyi je ka dari boki ba bidiyo bane ka na fuloyi da kaza kaza yawa hatta uhibba sai Allah har ya so ka in kana dai kana dai fai za a haɓarku da shi ku Allah ya soka kuma yanzu da karatun tsakanin masoyi da soyi tsakanin masoyi da masoyi ba a iya gane maganarsu za su iya kaɗa gira sun gane to yanzu kai masoyin Allah Allah masoyin hatta wanda fai za a haɓarku ko ta sama wannan ziyar sai in zama jinsa da yake ji Allah ya ce sai in zama jinsa amma ba ba irin yanda ba irin yanda ɗan wahadatul wujud suke faɗa ba ma'ana Allah ya zama jinka ba za ka ci komai ba sai Qur'ani sallu mal ko shi ne zai je ne ko ba ne Qur'ani ba irin yanda ɗan wahadatul wujud suke faɗa ba to kai bari ma'ana ya zama jinka ba ka ci komai ba sai Qur'ani to mu kuntu sama'ahu allazi yasma'u وَبَصَرَهُ الَّذِي زَمَّ غَنِيًّا سَيَكِي غَنِيًّا رَبَّكَ وَيَدَهُ الَّتِي زَمَّ حَنِنًا سَيَكِي دَمْغَانِ وَرِجْلَهُ الَّتِي قَبَ سَيَكِي أَبَيْ رَبُّهُ حَدِيثًا أَسْكَلَانِي قَالَ وَقُعَدَهُ الَّتِي وَلِسَانَهُ الَّذِي يَذْكُرُ أَتِكِنْ أَبَغَاتُ أَوْلِيَاءَنَا كَذَا akwai faiza abu to kuntu to kai wannan karatu da za a iya gani da zahabi yazo ma abota jurbuwar ta addini mai zahabi ya ce zahabi ce wannan hadisi ba dan jalalar bukhari ba wallahi da rage da wannan hadisi ma'ana ba dan girman bukhari ba wallahi da rage da wannan hadisi ba da wannan hadisi kada abin da ku abin da ba ayi ba Allah mun gode Allah hadisi a san dai to wannan kai to abinda aka ista'salal mahbub shi masoyi tumbike yake yake haka zama kai da kanka wai ka hada sunanka da nasa sai ka tashi suna daya sai a sa ma sunanka ko sa ma sunanka to ista'salal mahbub masoyi na ni Sheikh Ibrahim Abdullah ya tumbike duka da jumla ta ووصلني يا سعد الدنيا يمين جاي معنى وصولي وجان عالم يا يمين جاي وترى انا اصفته جدا يا مالا سناج من ديواني جدا من بابا مشاهد الشيء الله جاد رأيوا الله تعالى من ذاك يمكن حكا بوضي يا أكوا ذاك سيجدو الله يسالك مولا الهين wannan diwani da kuka yi na ji dadin sa ya kawo tari har su ma lokacin da suke zuwa inda ka za su kwana su yace to dan haka ni ma jin dadin da nan ni ma sai na karanta muku diwani yace abiyan wace ce da ci ayyukan nan da ga wannan madina ce ce tawallaki tawallaki nace oh
استا اصل المحبوب كل وجلتي وواصل الجو ووصلني وواصلني شو يقول ووصلني تربيه شو يا جماعه ووصلني دابا انا اقول ابو ما باكي كمان ناس ووصلني اما واصلني وصلني كي ارجع اما ووصلني وصولي لكذا شي حكى يا ويلك ووصلني اما واصلني كده تنكروا ما حد تاسو ده كذا كذا اما ووصلني دام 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 انا كان بدي وين ده كان انا كان انا وين زيد غاشي له وايا سوسي صحابي شو ني ده شي ده شو كان غادي ووصلني هما يك فدي مغانا wanda kuma ita ta dace da wajen kuma an tubi da rawa ma'arifa ta sa to wasala ne wannan ya sa dani wa wasala ne ista asala ne ma daidai da shi ya yi min hijabi fi in salmata wanda lokacin da hijabi ta tafi idan dai mace salma ta kini ta ba da baya Allah ya sa dani ya tubu da ni gaba kida di hijabi in ya ce ya yake ma inda manzo Allah ya sani da kai mai karasa ilahi ma za fa kada man wajada wa ma za wajada man fa kada di gaba kida wa hafa da kika tuji anna hadha al abda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tubu ke ni yayi ta talle a cikina gaibu ilahina gaibun ubangiji wancan karatun da ya taho sabon talassaba an masaniyar haradan shi yake nufi a wajen wa qalbul wara madalla sallallahu alaihi wasallam shine zuciyar halitta din gaba ki shine halitta din gaba in ba shi da azari cikin halitta ba su bai sa ga wannan karatu ce cikin sa dinan da yake maka to dan dai a zo na lafiya a muna nufin ransa dan dai a zo na lafiya amma cikin nasa ma أجا عبد الله نور نور صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أما مايكي وأنت قدر وليه من سيكابون سيكابون زيد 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 فوق مصاروا تاين جدا زيد زيد النيابة قوة مغانا قولك ba laifi ka kalli abu amma dan kai izina dan kai karatu a ciki ko da kalla abu dan karatu ya ka Zaid ne ya faɗi magana shi ka dina abin da suka shirya shi gausun zamani wanda shine muradin Allah a zamani duk da makiya to amma ba shi bai isa ya kare kansa ba da Zaid da kara da wani ne ko ne akwai abin da Allah ya bashi ita duk wani abu bai tasarrufi a wajen ta tsari duk bai tasarrufi a wajen shi kuma zai ta kudi bi ne da duk ilimi ya sani to kowanne haka duniya ta taru na malamai wancan ya san fanni kaza wancan ya san fanni kaza haka suka kewaye wannan kudubin zamani haka suka raka shi har ya je muradin Allah har ya je muradin Allah wanda aka ce za a yi mahaddumin tazkira Allah zai taso mar da sarakuna guda bakwai kowanne akwai abin da ya Allah ya bashi wanda su za su taya shi har ya kai muradinsa akwai inda wani abu ya faru suna sirba zai dun hankalinsa ya tashi ita kafin ita wasu da Allah a kan wannan yaron sai ce ke wannan yaron shi ne duniya in ba shi duniya bankoci bato ya zo wannan amma kai da gigi kana na ana ta faɗa da kai an ce annabin ka ne haka je kai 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 wannan sun shirka ne bai kai ba duk ga bai da haka sai ke ga wanda ke wannan yaron shi ne duniya wannan muka bari ya mutu duniya ta lawa ko shi ne ran duniya wani muka bari ya mutu akwai abin da ya faru kuma zaidi ne yake ce musu jama'a ku duba ku gani ice mu dinnan da ni da kara da kai da idan ya faɗi ice mu ne muradin Allah yau akan ƙasa
Allah ba wasa kowa sai mu amma ko ko gida ba mu dashi a daji muke yawo amma mun ne muradin Allah amma ko gida ba mu dashi a daji muke yawo ba wai dan tana muradin Allah wannan isa wasu suna mutane ne wanda suka zama masu addini ko kace yanzu ba addini karai ba amma mutane ne masu addini da kaza dukkan wayannan abubuwa sun san shi duk gabaki duk an ta soshin sana a cikin Qur'ani muna karanta duk gabaki na farko wannan yaran shi ne ran duniya in ba shi duniya ba ko ce to a nan dawo sun zama ni kenan khalifa ma duk da haka khalifa ne na manzon Allah wa manzon Allah shi ne ainin ainur rahmatur rabbaniyyah yanzu mun sha fara yanzu da muke cikin daren nan muke cikin hasken nan wai kan mu muke gani kuma hasken muke gani dan da ra a kashe wannan hasken zamu ga kan mu da mu ga kan mu da za a kashe wannan mutum sai mu ga duhu amma an mun yi magana za mu ji idan na shafa zan ji malam su mun suka shi amma ko ba zan gan shi ba saboda ba haske ashe haske nake gani amma idan aka kunna yanzu ga haske ko wanne kana gani na ina ganin to ina kaza ashe haske muke gani to wannan haske in an kashe shi ga mu amma ba za a ga mu ba an an kunna shi gashi za a ga mu amma shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kan ja kunna Allah nur shi kuma hasken sa da yazo da shi daga Allah da za a cire shi ga baki da ko ka shafa ba za ka ji ba mun koma babu mun koma adam aida Allah nur samawati masul nuri ya anta hakika muhammadi ake masul nuri wanda shi aka hasko duk sinima da suwa ina da haske ne ake haska abubuwa ga mutanen su to shi aka haska kawai da za a sha akwai wani da yayi wa'azi irin wannan wani dan gangaci yace ni ka cire hasken manzo Allah da yace sai mun je iyayen ka da hukuma sun sa hannu da hukuma da iyayen sa da suka sa hannu gani ake abu kaman wasu sai ce Allah na cire hasken manzo Allah a cikin wannan ko sai zama kura kawai ba kuma ko karkashin Bahamut aka zuwa rana sallallahu alaihi wasallam to wannan ilimi ne da ba na kowa da kowa ba kuma ba sai mutum ya san wannan zai shiga aljanna ba ko bai sani ba zai shiga aljanna amma kuma ya shiga firdausul a'la ya shiga hadaratu fi maqasid din inda malikin muqtadirin ar-rahman to kuma ya kokari ya san wannan sai ya ايوه وانا كده واحد يعني واصلني فيهن سلمى تولت وها ان هذا العبد صلى الله عليه وسلم جايب الهي وقلب الورى ما ده شيء اللي زوجي قال شيء اللي بات ابن حديثا كده واحد رانسا وذات دي تجلت ذات الله تاي تجلي ا cikin sa ba abin da yake ذات الله تتجلي سي زوجي ما زون الله لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشعا متصدعا من خشيه الله ده لام سنه ده وانا القران صفه جاءت الله الصفه لا تفارق موصوفه صفه ما ترى بها ده مش بلا اجي كوجرا بي با اتي مالن زي زونا اكن wannan كوجرا علم مالن زي زونا اكن wannan كوجرا ذا تو حاجه سبب علم مالن صفه مالن با ترى ده idan haka qur'ani sifa ce ta Allah dan haka shari'a ta dan mana abin da za mu iya gadewa iya ce hadin gefar da yana daya na hannun ku gefe daya na hannun Allah an kai ta kawa ka kai ka sadi da Allah duk gaba kiya ko wannan qur'ani ubangiji tabaraka ta ce da za su kai da shi akan mountain dutse irin babban duwatsu wannan da ra'ayta ka da har dutse ya ragargar nukiliya ya sauka akan sa da za su kan da Qur'ani kan dutse sai ya ragargare amma nazala bihi ruhul amin ala qalbika amma malaika ya sauka da shi akan zuciya manzo Allah ko ta iya dawo sallallahu alaihi wasallam daga mun zuciya manzo Allah ba wasa abin da babban dutse da za a sauka ma zai ragargare amma zuciya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta iya dawo daga nan ya rage transformer ce daga nan ya rage zuciyoyin mahallata kuma mitoci suka dauka
zuciyoyin irin mu kuma wanda sun hada ce sura ta da sura kowa da iya kafin su amma wanda Allah ne ya rike za sallallahu alaihi wasallam wa kanul wala Allah shi ne zuciya ma dan mutum ya sani ba ko amma ya kokari ya sani wanda ne ni ne ne dadi wa zatu bihi tajallat tai tajalli a ce wa sallat alaihi zati tai salati a gare shi ko ta sadar da hadaranta a gare shi ha mutu ta sadar da ita ga sayu la mutu ta sadar da shi ga ruhu jabarutu aqalu malakutu qalbu nasutu nafsu sifa jamala ismi jalala zati kamala sika bakiya wa zatu bihi wa sallat alayhi fa hawa baqnu wa za manzo Allah sarari ne da koyi dan haka muna jin tausayin mahajiri yanzu manzo Allah na Madina sallallahu alaihi wasallam ya haku ya muna nufin ransa ba wannan jiki ya abuja sallallahu shi ne Madina wasa ne amma muna nufin ransa sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sar فهو بدن وظاهر فظاهر هو عبد ظاهر السماوات والبدن سلتي بعد نسب وانا ككين ذات في تجلت صلى الله عليه وسلم افاد له منه وبنجي يا اي مسا افاده قرني منه ده غريش اليه زوا غريش فحال لي محيا رسول الله كاي فسكن منزون الله كو مصايم منزون الله يا ركتاني دي شيو kali kitani ina kalle shi a abadatu abu ina kalle shi a zalatu sayyidu ina kalle shi a nisabu abu ina kalle shi a hadaratu sayyidu ina kalle shi kaza fa subhana man abdul ladayhi aliyu sarki ya tabbata ga wanda ba ne a wajen Allah muko sarki ne a wajen mu sarkin sarakuna ne sallallahu alaihi wasallam فهذا ni muhayya ya rasulullahi wal aynu kallati sabida hasken fuskan mazan wa sai da ido na ta dauke ta kasa kallon sallallahu alaihi wasallam wal aynu kallati sabida hakika fatay yamal ya di mauta shaukan soyayya wa azali da wa ba sa duwa da shi ta lada aka tsiyan masoyi shi masoyi ta naquli ne da shi kullun a kuma soyayya ce ka an hadu ba a hadu ba ana zaune lafiya ana faɗa ana kaza kaza wannan sai soyayya masoyi da shi ya alam ɗinsa daban duk gaba gida muna tare ba ma tare an haɗu ba haɗu ba wanda ya san da sai shi to wannan yana role suna a'a haka soyayya ta duk gaba gida mu a kama wa annan mu ya kulu na mala ya kalu balle masoyi haka suke duk gaba gida fata yamani shaqa wa azali qawu izli isulatu jiki abinda raqumi bai iya ba wala qadamu dallati ai har kafa kuma ta shiga uku inda jirgin sama ya kama zuwa kafa kuma ya haɗe ya zuwa to hadara ke na kan izli isulatu jiki wala qadamu dallati inda raqumi bai iya ku amfana da gobe ba ai kuma kafa ta shiga uku ahimu bi ina duma cewa cikin sa daura wani lokaci adantu bi dikiri wani lokacin da rashin lafiya a soyayya wani lokacin soyayya ita ce rashin lafiya ta soyayya ita ce magani da wa iya dai maganin na shi ke cutar cutar ita ce magani masoyi kenan in ya tuna masoyiya ya yi murna in ya tuna masoyiya kuma wani ciki ya kama shi in ya tuna masoyiya ya wata in ya tuna masoyiya damuwa ta kama shi duk gaba gida a yi mu biyu ɗaura alatun fa a shudu sai zuci bakin cikin zuciya ta ya kwance wa daura lam arun gaira musulati wannan lokaci ko ba na nema sai saduwa da hada wa daura ala an al hayata marirat wannan lokaci kuma an ga rayuwa dai ba da Allahumma salli ala Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah الله و
wadauran ala annal hayata ma wani zuwan ga rayuwa da ci ne da ita wadauran ala habubu ya ci wani wanga abin yayi daidai haisu hallati duk inda ta sauka masoyi wata zakaru adwali tuna wayannan jujjuyawa ta habi shauki hadira da soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bikin likilami yana dakushi alƙalami da wani ba na irin mutum wai kike mina arabe yake ta wani zo amma zo na rabu rubuta ma'arifa wani abin a kware ga mana je fa da alƙalami ke tashi mu gudu bikin likilami yana dakushi alƙalami da wai ayyuka mazalla shine ainin soyayya ta tallahi innaka la fi zalalika ajin soyayya ta salatun dadin matsayi ala aidul guyub ala abusa aidin gaibi gaibi wato ba aidin tan wa gaibi ha ita ma da gaibin nata to di uzi al afaqu hatta ka annan shaibu yawa dunan ma'as to kaga wato wani abu na al mun Allah ne aidul guyub wa gaibi ha kuma wa alin da aidin sa wa sahabin da abokanansa mar uyunun mahallati muddin da an raba tsare zaci da gaba la ilaha illallah muhammadur rasulullah.